za ina miki magana kina wani babbasarwa ke to shikenan ni dama babban abokina ne babansa ne kanin Dangote shi ya yi ni dama sanan banki amma tunda na ga igula ni shikenan bara ni ko da Allah ya hakuri ai jin ka ne ban yi ba dan Allah gashi sabon nan ba Na ji wasu suna magana akan cewa wai aiki yayi wa mace yawa a gidan aure ya kamata ta samu housemaid wadda za ta taya ta aiki ko ya kamata a rage mata yaushe kika gama kaza har ki zo ki kula da miji. Duk wanda kuka ji yana wannan matu to boko ita ce ta cika kwakwalwar shi ba addini ba. Idan addini ya cika kwakwalwar mace ba za ki ga mace tana wahala tana hidima a gidan aurenta har ki ce za ki tausaya mata ba. Munna za ki taya ta saboda ta ɗauki hanyar Allah, ta ɗauki tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ɗauki tafarkin da zai kai ta aljanna sept. Shine munnar da ya kamata ki mata. Amma wai sai ka ji ana cewa wai tana wahala a gidan aure. To idan baki wahala a gidan aure ba a duniya kike so ki wahala? A tantal ba ɗaya da kike so ki wahala ki karar da rayuwarki a iska baki ɗibi ladan komai ba? Kina mace in ba tsince manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace kina mace idan ba tsince ki a gida biyu ba to ke ba mutum bace ko kuma in ce baki yi ba ko kuma in ce ki saba wa kanki wani waje. Gida na farko shine gidan aurenki, gida na biyu shine kabarinki. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanar da mu. Sannan idan akwai wata ƴa da za ta huta a duniyan nan to fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Fadima ita ce ya kamata ta huta. Na Fadima amincin Allah ya tabbata a gare ta. Ta zo lokacin da an yi yaƙi an samu kuyangu ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tace tana buƙatar baiwa saboda aiki ya ne mata yawa. Idan akwai wata ƴar gata a duniyar nan da take jin kanta akwai wadda ta kai na Fadima babu ita a wannan duniya wallahi. Jin daɗi iya jin daɗi shine ta kasance babanta shine Annabi. Kuma bayan Annabi ya ce Fadima wata tsoka ce daga cikin jikina na dama. Haka hadisin ya koyar da mu. To inda zai taimake ta a gidan aurenta da Annabi ya ibi bayi ya bata amma sai ya ƙara mata ya ce da safe idan kika tashi. Bayan kin idar da sallah asuba ki subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim ki yi shi adadin hannayenki ki dinga yi da hannayenki ya zama kamar shine carbi. Ya ƙara mata da wata ibadar akan ibadar da take yi. To in har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai koyar da shi cewa ta je ta ba aure to ke wace ce dan kin ba aure? To ke wace ce dan kin sha wahala a gidan aure? To ke wace ce dan kin yi aikatau kin bauta wa gidanki, kin shara, kin wanki, kin wanke kin yi girki, kin dafa, kin ba mijinki, sai ya zama tashin hankali? Sai ya zama mijin ya zalunce ki? Sai ya zama abin bai yi daidai ba? Duk wani wanda zai fito ya nuna muku girkin da kuke yi ko kuma abubuwan da kuke a gidan miji ba daidai bane wallahi ba masoyinku bane. Ku ba Allah sak, ku ba aure shine daidai. In ana gaya muku kuna ganin